idan da mutane suna tadabburi akan saƙonni da yake cikin alƙur'ani da sunna, wallahi har wadda ba su yi imani da alƙur'ani ba da su rungumi ƙur'anin don ɗiban abunda yake ciki domin inganta rayuwarsu. Amma wani tunani ne wato aka riga aka cusa mana a cikin tunaninmu, wannan tunanin sai ya hana mu moran alƙur'ani, ya hana mu moran addini, wato nuna mana cewa shi addini kamar wani aikin lahira ne kawai. Jama'a mun fahimta? Wannan tunanin ya hana mu mori addini. Duk wanda zai kalli addini sai ya dinga kallon shi addini wani abu ne kawai na lahira, bai shafi duniyarsa ba. To saboda haka in abu ya shafi duniyarsa ba ruwansa da addini, sai in zai yi maganar lahira ne sai ya ɗauko addini. To da yawa sai suka barar da alkhairan duniyan saboda wannan tunani.